Baban Cinedu, inda ka tabbatar min da cewa a First Council of Nicaea aka fara fito da Trinity, ne maka alkawarin zama musulmi zan karbi shahada a hannunka. Inda ka tabbatar min da cewa a First Council of Nicaea aka fara fito da idea na Trinity, ni ne maka alkawarin zan anshi musulunci a hannunka kuma zan jiwo maka mutane zuwa musulunci. I read comparative religion, karanta shi ne. Duk wani addini da ka sani a duniya kaf in dai fitaccen addini ne babu wanda ban karanta shi ba. Kaka gani haka, babu wanda kuma ban san shi ba, babu wanda ban san asalin shi ba. Kai kila kawai Bible din kake karanta baka san tarihin addinin ka. Dan haka a Council of Nicaea, a wannan zama na Council of Nicaea, a shine aka kirkiri divinity na Jesus, wato a mayar da shi Allah. Kafin shekara 325 babu wani malamin Kiristanci wanda ya taba cewa Annabi Isa Allah ne, banda mutum ɗaya. Shi ma ba cewa Allah ne ba, saboda yana dan kare-karen shi ne, ya sauka akan shoulder ne. Ana ce mai Tertullians. In kai Google sunan shi za gani. Shi an haife shi a shekara 150 zuwa 160 aka haife shi, wannan tsakanin aka haife shi, ya kuma mutu a shekarar 227 da 26 yadda ya mutu kenan. Shi ne fara kawo irin wannan ra'ayin a cikin harkar Kiristanci, kuma shi ma yana tare ne da fada saboda suna da kokarin yadda za su suke. Da aka zauna da malaman Kiristoci me faru? Sai aka ce masu muna so ne pagan su shigo cikin addinin Kiristanci, amma idan ba mu sa masa allolinsu a ciki ba za su anshi Kiristoci ba. Da haka da wannan aka fara yaudarar malaman Kiristoci akan Trinity. Ana so a tura musu ra'ayin Trinity, wanda an yi amfani da dukiya ta gayyato malaman Kiristoci a duniya na kowane sashi domin siyasa ba don wani abu. Ina so ne in nuna ma mutanenmu da aka cuso ma Kiristanci inda Kiristanci ta so, kuma ina san da abin da na faɗi na ce ku je ku yi gogulin ku duba ku gani. Bayan an yi wannan zama an nuna musu cewar ga abin da ake so, ana so a shigar da addinin Kiristanci a cikin wannan, ana so a cikin da allolin pagan a cikin addinin Kiristanci, wanda allolin pagan din nan akwai Allah rana, wanda Allah ne wanda da rana yake aiki a nasa ra'ayin. Akwai Allah dare, wanda shi da daddare yake nashi aikin, shine Sunday. Duk wani wanda zai karyata maka maganar Sunday ƙarya yake. Sunday Allah ne da ake bautawa mawa addinin Romawa na pagan Sunday. Akwai Monday, shine wanda suka maida Monday. Dalilin wannan aka zauna aka yi insatin, sai aka kirkiri Allah hudu. Dan wasu ma ba san Allah hudu aka kirkira. Akwai Christian da yana Christiancin ma wallahi bai san Allah hudu aka kirkira ba ta yi. Allah hudu aka kirkira. God the Father, God the Mother, God the Holy Spirit, God the Son. Wannan su ne allolin da aka fara kirkira. Me ya kawo God the Mother? Saboda mutanen Rome, yan Roman Catholic suna girmama Maryam. Mutanen Rome suna girmama Maryam, domin su sun fi girmama ta ma akan Annabi Isa. Da haka sun yadda idan za a sa allolin nan sai an hada da ita Mary, suna ce mata Virgin Mary, saboda su a wurin alƙibla su sun fi bata muhimmanci ma akan Annabi Isa. Da aka yi zama aka ce to abinda za a yi a haƙura a ɗauki guda uku. Aka ɗauki God the Mother, God the Father, God the Son. Ba the Holy Spirit lokacin ba su sa mala'ika Jibrilu ba. Aka ce a ɗauki wannan, kuma bayan sun ɗauka suka ce a'a ai Allah ya zama na family, na gida ne. Yaya za a ɗauki family zai zama family? Ya za a yi a cire abin daga family? Aka ce to dole dai a cire ɗaya anan. In an cire Jesus babu addinin gaba ɗaya, in an cire Allah babu addinin gaba ɗaya, sai dai a cire Mary. Shine aka cire Mary aka kawo mala'ika Jibrilu, wato the Holy Spirit kenan a cikin allolin. Shine aka God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, wato Allah Uba, Allah Ɗa da Allah mala'ika. Shine aka cike alloli guda uku yadda ake da bukata a samu guda uku. Bayan an fidda wannan allolin, da aka tafi bayan aka yi announcing din wannan aqida, ranar da aka yi announcing July 26 ga watan July na shekara 325, wannan rana aka yi announcing din Allah uku. Ba a taba faɗi ba a taba announcing din shi ba. Wannan rana aka fito da shi aka ce Allah uku ne. Rana kuma Rome kamar ta kama da wuta, talking duk rikici ya barke, ana ta hayaniya. Me ya kawo wannan hayaniyar? Sai ai tambaya. Zan ba ku inda za ku je ku Google ku ƙara duba labarin hayaniya. Hayaniya ta barke ne dalilin addini dukka da ake takama, duk addinin da zaka yi a duniya guda hudun nan zaka faɗo ciki.
ko kana cikin monotheist, monotheism kenan, ko kana cikin polytheism kenan, ko kana atheist, ko kana theist. Dole da addinin da zaka dihi ka faɗo a wannan hudun. Monotheist su ne addinin da suke bin Allah ɗaya. Duk addinin da ya taso ƙarƙashin annabi Ibrahim duka Allah ɗaya suke bi, duk monotheist ne, ba a taɓa samun polytheist a cikinsu ba, da har da shi addinin kiristanci har zuwa wannan lokaci. Addinin kiristanci na cikin monotheist wanda suke Allah ɗaya. Kwatsam sai suka fito da Allah uku. Da haka sauran addinan da suke magori suna da alloli sai suka taso su ma suka taso musu da hayaniya, suka fara rubuce suka fara wa'azi suna cewa to mun zama ɗaya, dukkan mu mun zama polytheist. Duk duniya duk kiristan da ka sani baya so a ce mai polytheist, saboda me an hada shi wanda yake alloli da yawa. Ya samu asali ne daga baya, saboda su malaman kiristoci suke zagin polytheist, masu hada alloli da yawa. Polytheist ɗin kuma suna nan kala-kala, akwai Hinduism, akwai Buddhism, akwai wanda suka yarda da incarnation kamar Hinduism, wanda in ka mutu za a haife ka, za ka dawo. Idan babba a gida ya mutu, wanda aka yi mafarki, idan aka yi mafarkin farko, aka yi mafarkin jaki, wanda ya mafarkin jaki ya fito ce mun yi mafarki da jaki, za a kawo jaki a gidan a rika girmama shi. Ba wai zaman Allah suke girmama shi, a shine zai kai sakon su zuwa gurin Allah, saboda shine wannan da ya mutu da gidansa yanzu. Yawancin su haka suke bauta, ka je ka karanta littattafan su ka gani. So suna yi masa gori, suna yi masa maganganu, yau su ma sai suka dauko Allah uku. Dan haka aka yi masa ca, kun zama daya, kun zama polytheism. Da haka suka koma suka sake zama, suka ce abin bai. Sarki Contestine shi ya kira zama, ya ƙara cewa zo a zauna. Shine aka yi Council of Contestine. Ka je kai duk abin da na faɗi kai google. Aka je aka yi zaman Council of Contestine. Da aka yi wannan zama aka ce to ya zamu mu matsa Allah nan ya zama ɗaya. Kwa taru aka tara masu ilimin, ku zo ku matse Allah nan ya zama ɗaya. An buga tun daga wannan sai da aka yi Council of Apostles. Ana ta tafiya da Trinity amma ta ki fita daidai. Tun da aka kirkire ta an kasa wanda zai faɗi Isfalani, saboda babu ita a cikin Bible. Kun kirkire Allah uku, babu shi a Bible. Ta haka da wannan bala'i ya taso aka rasa yadda za a yi a fito da shi, sai aka yi zama na ƙarshe Council of Apostles. A nan ne wani tsoho ya ba su dabara, ce to aka ku walar da kanku, sai ku ce Allah mu kamar kwai ne, bawan sama daban, farin daban, yalan daban. Allah guda uku ne amma ɗaya ne. Tunda ba ma so mu ce Allah, duk duniya abin da kiristan duniya ya tsana a ce mai yana da Allah uku, kuma ukun yake ko ka so, duk yadda kake kowa ya kai, inda kirista ne kai wanda ke bin Trinity doctrine, wallahi Allah uku kake ne, ko ku so ko ku ki ko ku yadda. Amma da ka taɓa za ce Allah ɗaya ne, saboda abin da aka nuna musu, idan suka ce Allah uku ne sun rusa addinin nasu, sun fita daga cikin waɗanda suke bin addinin annabi Ibrahim. Da haka idan suka fita daga wannan kuma sun yi losing control. Da haka ya za su yi ɗauko Allah uku, duk inda ka za ka ji an ce wai ai dukkan su amma abu ɗaya ne. Kai ka ji hauka. Shugaban masu lissafi na duniya ya zauna ya ce duk duniya babu wani calculator, babu wani lissafi da za a yi wanda zai bada Ham ya ce babu wani lissafi wanda zai iya bada Trinity ta zama Allah uku. Bai taɓa jin lissafin rashin lissafi irin shi ba, lissafin hauka irin shi ba. Allah uba cikakken Allah ne, shi yana da divinity. Allah ɗa cikakken Allah. Allah mala'ika Jibrilu cikakken Allah, kuma in ka haɗe a ce ma ai Allah ɗaya ne. Ai ba ma wani calculation da zai iya baka wannan, ko na mahaukata ne, ko gidan mahaukata ka je ka faɗi wannan, wallahi za su yi ma dariya. To wannan abin shi ke damun kiristoci, ba sa bin tarihi da tsatso na addinin su, amma suna iya fitowa su gaya ma wasu addinai magana. Na gaya muku wallahi addinin ku karanta, ba iya littafin ku na karanta ba, duk addinin da ake yanzu a duniya in dai fitacce ne wallahi na karanta shi. Ina da ilimin sa. Ku kuma kuka jawo dole in fito in yi magana, domin an zo gabar da ya kamata in rika magana, ban kuma san ranar dainawa ba. Bayan wannan da aka fitar da Allah, da suka fito da Allah suka ce to yanzu Allah su gashi kamar kwai ne. Ai yanzu Allah mu kamar kwai ne, gashi nan da bawan sama daban, farin nan daban, yalan nan daban, to amma an kaɗe su ɗaya ne, Allah mu ɗaya ne dai. Mu ba polytheist bane, mu monotheist ne. Kamar yadda na faɗi na ce duk addinin da zaka yi a hudu zaka faɗo. Monotheist masu Allah ɗaya, polytheist masu alloli da yawa, atheist wanda ba su yadda ma da Allah ba, nature suka yadda da shi, theist wanda sun yadda akwai Allah ba masu da addinin mu ba su bauta mu.
dole duk abin da zaka idan ka aje gunki ka a cikin wannan zaka faɗo. To kuma babu lalatattu irin guda ukun nan su ne suka fi kowanne kaskantuwa tun daga farkon yin addinai zuwa yanzu. Wannan guda ukun na ƙasa, atheist, theist, polytheist, saboda su ne masu littafi monotheist suke musu gori, suke ragargaza su, ko competition suka haɗu suna magana su ake ragargazawa masu wannan allolin ne. To su kuma kiristoci ba za su yarda su faɗa cikin polytheist ba, amma kuma sun riga sun faɗa, ko ka ki ko ka yarda ko ka so kirista, in dai kana trinity wallahi kai polytheist ne, allolinka uku ne. Kan ma ka ƙara magana kana cikin monotheist. Yanzu monotheist addini biyu ne ya rage monotheist a duniya, addini biyu ne daga Judaism sai Islam, babu sauran wani addini mai monotheist. Kiristanci ya fita ga da monotheist. Ku daina wannan kame kame.